komai na manzan Allah huwa tahirun min tahirin aba'uhu min tahiratil ummahati Muhammadin. Inji mai yabansa Maulana Sheikh Abdul Qadir Zaria, tsarki ne shi gaba ɗayansa, ba wani abu wanda za a ce wai wannan ba mai kyau bane tattare da manzan Allah. Shi yasa sahabbai akai fa farce, sahabban annabi da su tara farcen annabi. Gashi idan an cire shi, duk abin da aka cire shi daga jikin rayayye ya zama najasa. Gashi ma idan dai an riga an cire shi akan mutum ya zama najasa in an aske shi. Amma na manzan Allah ba najasa bane, shi da kansa yake raba gashi, ya ba mu wane, ya ba mu wane, ya ba mu wane, ya ba mu wane, wanda har yanzu wasu suna itifazi da gashin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi wannan gashin annabi Muhammadin ya fi duniya da abin da yake cikin ta gaba daya. Yana da kyau muna sanin shi al'amarin manzan Allah al'amari ne kawai wanda ba yi da iyaka, al'amari ne wanda la yusuf, al'amari ne da hankali ma bai riska ba, ballantana harshe ya iya faɗa. Allah ya kara ma annabi wasila da fadila. حدثنا علي بن حجر حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد قال سئل أنس بن مالك عن كسب الحجام فقال احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم هجمه أبو طيبة فأمر له بساعين من طعام وكلم أهله فودعوا عنه من خراجه وقال إن من أفضل ما تداويتم به الهجامة أو إن من أمثل ما تداويتم به الهجامة